action. barka ashe namu ne wallahi kuna ji na wannan kuma da ya burge wannan sun kula ana barkashaliya ana yadda ake so dan cashi mun ashe ba ka ga fuska je kaman mugaye wallahi da hajji kina sanyi wai amarya ta da na sha masu mugaye mutanen arziki wallahi domin a ce mu girgice mu nana yan mata toriya nana toriya nana toriya wajo Allah inna lillahi wa inna ilaihi raji'un wallahi da ba Allah na muku wallahi da Allah na muku wajo rolling action Daddy, an dawo. Na dawo to sai me? Oyoyo, Daddy, you are welcome. Sun da dawowa. Daddy, ya naga saboda Allah saboda ma'aiki mu muna nan muna ta jiran ka kace fa ne mai girki dan daɗi kuma sai ka je ka da Daddy saboda Allah ba wani dan abu a hannu ka to hannu ka fa na atina Daddy. Wai yaushe za ka zama mutum ne? Yaushe za ka zama mutum? Yaushe za ka zama kamar sauran yara na anguwa da suke taimakawa iyayensu? Daddy, ni fa wallahi a shirye nake kuma a nisa nake tab kamar jigita wallahi. Daddy. Ai ya kamata kai ma ka yi wace fa nan dan saboda ka kawo mu ma iyayenka mu samu mu sa a bakin mu. Daddy, yanzu saboda Allah ai abun kunyar ka ne a ce ga manni na fata ina nemowa ba wani abin nake ba ballanta na a ce na fata na nemo na ka hukunci ba Daddy ka daina wannan kwanciya ba ka kai sabo ba na Daddy. Yanzu kai ba za ka taimaki iyayenka ba? Daddy ai wallahi tallahi Daddy da kwana biyu ne ma dan kitsan da matan suke zuwa a masu da fulawa ba sa zuwa ya za in samu kuɗi ba na fita sa zu Daddy ba kuɗi gari babu kuɗi. Allah ya kyauta. Amin. Na gaba na ya riga ya faru Daddy. Daddy ai wallahi na ce ka gode Allah ka ƙara daga hannu kai ba Allah godiya wallahi Daddy ka fi garin nan Allah ya baka ya mai farin jini ko ta ina da inda na bi baby wallahi A yanzu nan? yana yan mata toriya na ina yin wallahi babu magana gida wallahi dan Allah dan Allah to wai ba zai yi ba. Don haka a dawo min da ƴata kuma bibiya da ake yi in an ga mijinmu baya nan ake yin sa'a a tarar da ni to ba za ta yi ba in dai ina gidan nan babu harka ana so a ɗauki kafa a yi sa'a ba na nan baya nan sai ta yi zuwa neman sa'a baya nan ba kenan Sai a rashin sa'a ina da sai ya rashin sa'a nan ɗakin ki nake kami ɗakin ta ne Ina ne, ka san ni wato ana nuna. yau za mu fara